cikin duniyar Kannywood, yau rikici ya barke. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta dakatar da shahararriyar jaruma Samha M Inuwa na tsawon shekara guda. Shin menene dalilin yin hakan? Wani sabon bidiyo da hotunan jarumar sun yaɗu ne a kafafen sada zumunta, wanda ake ganin haka ya saba da dokokin Kannywood. Wannan abu ya haifar da cece-kuce a tsakanin masoya da masana'antar fina-finai. Kuma wannan shine abinda hukumar tace fina-finai ta shugaban hukumar ta ce ba za su lamunci abubuwan da ke barazana ga al'ummar ba ko tarbiyya. An bayyana cewa hukuncin zai zama darasi ga sauran jaruman Kannywood. Masu goyon baya da masu adawa wasu na ganin cewa wannan hukuncin ya yi tsauri, yayin da wasu ke cewa hakan ya yi dace domin kare mutuncin masana'antar. Shin da gaske za a daina kallon jarumar a fina-finai, ko kuma me za a yi bayan dakatarwar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Ku danna mana subscribe domin samun sabbin labarai masu zafi. Yau wato madalla.